idan aka samu sallaka da kushu'i na gabbai amma babu kushu'i na zuciya, malamai suka ce alama ce ta kai munafiki ne. Kaga mutum yana sallah yayi kabbar harama ya dora dama akan hagu ya lankwashe kai kaman imani na diga, amma a cikin zuciyarsa daidai lokacin ma tunani yake ya zai shirya wani sharri. Kun ga an samu kushu'i na gaba amma an samu kushu'i na zuciya? Ba a samu kushu'i na zuciya ba, to an samu matsala. Malamai suka ce a ka'ida kushu'i na zuciya shi yake jawo kushu'i na gabai. Domin me? Abdullahi dan Abbas ya ga wani yana sallah yana ta motsa da soshe sai ya ce law kashi'at qalbu haza la kashi'at jawarihuhu. Da zuciyar wannan ta samu kushu'i da gabansa sun samu kushu'i. Me ake cewa kushu'i na zuciya? Shine yayin da ka zo za ka yi sallar ya zama banda Allah da sallar ba abin da kake tunawa. Wa kake tunawa? Daga Allah sai sallar da kake. Da kayi kabbara harama to duniya ka bata a wannan lokaci. Baka tuna matarka, baka tuna gona, baka tuna wa kake bi bashi ko yake bin ka, baka tuna office, bocha, file, takin zamani, tsadan masara, kayan masarufi, amarya ta yi yaji, duk ba abin da kake tunawa banda Allah. Allah sai sallar da kake. An gane? Wannan shi ake cewa kushu'i na me? Kushu'i na zuciya. Shi yafi wahala. Kuma yafi wahala a sallar da ake karatu a boye fiye da sallar da ake karatu a bayyane. Sallar da ake karatu a bayyane wani lokaci liman yakan dan tunatar da kai. Amma sallar azhar la'asar wani ba daga an yi kabbara harama to ya shiga kogin tunani har ai sallama. Bai ma san me ake yi ba. Shi yasa aka samu wani masallaci sallar la'asar aka yi raka'a uku aka yi sallama duk masallacin ba wanda ya gane. Sallar la'asar raka'a nawa ne? To raka'a uku aka yi sallama kaf masallacin ba wanda ya gane raka'a uku aka. Sai bayan da aka yi sallama ne liman ya fara astaghfirullah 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 Allahumma anta salam sai ya shiru. Yace jama'a sallar nan sai naga kaman ta kare da wuri. Ladan yace ni ma kingin kiris. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? To abin da yake jawo ne shine rashin kushu'i a sallah. Da an yi sallah kowa ya tsunduma, da an kabbarta harrama kowa sai ya tsunduma cikin tunani. Allama Ibnul Qayyim a cikin littafin sa Madarijus Salikin sai ce lada da Allah yake badawa a sallah gwargwadon kushu'in mutane a sallah Allah yake bada lada. Iya inda ka tuna Allah a sallah iya nan ake bada lada. Inda ka tuna duniya ba a rubuta lada. Da kai kabbar harama Allah zai ce to mala'iku ku fara rubuta masa lada. Ya fara sallah. Allah kaɗai kake tunawa da sallah suna rubutawa. Da ka tuno wani yana bin ka bashi ko kai kana bin wani ko wata harkar duniya ko gona sai Allah ya ce mala'iku ku daina rubuta lada yanzu ba sallah yake ba. Sai su dakata. Ai ta tafiya. Can in ka sake dawowa cikin taitayinka ka dawo cikin tunanin sallah sai Allah ya ce wa mala'iku to yanzu ya dawo sallah yake ku ci gaba da rubuta mai lada. Idan ka sake bauɗewa ka furmutsa cikin tunanin duniya sai Allah ya ce wa mala'iku ku dakata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yace akwai wanda zai yi sallah bai samu komai a sallarsa ba sai rabin sallar. Yace akwai wanda zai yi sallah bai samu komai ba sai 1/3. Akwai wanda zai yi sallah bai samu komai ba sai 1/4, yan 25% kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace akwai wanda zai yi sallah laysa lahu illa ushrun min salatihi. Bai sami komai a sallarsa ba sai 1/10 na sallarsa. A 100 marks da ake bayarwa ya samu 10 marks ne kawai, 10% ya samu. To ni na jin tsoron mu a zamanin mu na ana iya samun mai 0. Dan akwai wanda tun shiga sallah har fita sallah bai san me yake ba.